A kwanakin nan an samu wani application da ake samun 500 a duk lokacin da mutum ya rijista da link naka. Ma'ana za ka iya samun 5,000, 10,000, 20,000 da wannan application ɗin matuƙar kana da mutane za su yi amfani da wannan link ɗin su yi rijista. Kawai rijista ake so mutum ya yi, ba buƙatar na wani sai ya yi transaction akan wannan ainihin application ɗin, kuma da zaran ya yi wannan za su baka 500. Biyo ne step by step domin ganin yadda ake yin rijista da wannan application da kuma yadda ake yin aiki da shi. Abu na farko da za ka yi shi ne za ka garzaya a Play Store ko kuma App Store idan da iPhone kake amfani. Sai ka yi searching na One Bank by Sterling. Za ka yi searching na One Bank, za ka ga ya fito kamar haka. Kai tsaye ka yi installing na wannan application akan wayarka. Bayan ya kammala installing, ka danna akan open, zai buɗe maka page kamar haka. To bayan ya buɗe maka wannan page, sai ka danna akan create account. Kana buɗe create account, za ka ga page kamar haka. Za ka ga I have my BVN, I have my NIN. So idan kana da NIN, kai tsaye ka je ka zaɓi I have my NIN. Zai buɗe maka page kamar haka. Za a ce ka saka NIN ɗinka daga sama, sa'annan sai ka saka surname. Surname shine sunan mahaifinka, ko kana da suna uku to sunan mahaifinka za ka saka a nan. Sa'annan sai ka saka sunanka shine your name. Daga nan sai ka zaɓi date of birth, wato kwanakin haihuwa, sai ka danna akan create account. So wani lokacin yakan ba da error akan NIN, kamar yadda ya bani error. Na yi ta amfani da NIN ɗina bai yi ba. So idan ya baka irin wannan error ɗin, sai ka koma ka jarraba da BVN. So sai ka yi back, ka danna akan I have my BVN. Shikenan zai kawo maka wannan page kusan almost the same. Kawai nan BVN za ka saka kamar haka. Sai ka zo ka saka sunan mahaifinka, sai ka saka sunanka. Daga nan ka zaɓi date of birth kamar haka. Misali sai ka zo ka danna akan create account. So bayan ka danna akan create account, za su nuno maka wani field na cewa ka saka email address. So sai ka saka email address, sa'annan sai ka yi continue. So bayan ka ci gaba, pejin da za su kawo maka na gaba shine wannan. Za su ce an tura maka OTP ta hanyar number da kai amfani da ita wajen yin BVN. So za su turo maka PIN OTP ta wannan number. So bayan sun turo maka, za ka zo ka yi pasting a nan, sai ka saka ta a nan. So idan ba su turo maka ba, sai ka danna akan send again, za su turo maka. So bayan ka saka, sai ka yi continue. Kai tsaye zai nuna maka wannan pejin. Sai ka saka username. Misali zan saka HIKIMA FASAHA TV. Nan ba a son ka saka wani special character ko kuma ka saka space. So kawai za ka saka shi a haɗe. Idan ya nuna maka cewa wannan sunan wani ya saka shi, za ka iya trying na ƙarin na nambobi, ko kuma ka yi trying na wani suna daban. Daga nan sai ka yi creating na password. Password ɗinka ya kasance akwai uppercase daga farko, ma'ana capital letter. Sa'annan sai ka saka special character kamar haka. Sa'annan sai ka biyo da sauran abin da za ka saka. Bayan ka ƙirƙiri password, sai ka zo ka yi creating na PIN, wato nambobi guda 4. Ka yi confirming na wannan PIN ɗin. Kana yin confirming na wannan PIN ɗin, a nan za ka zo ka saka referral code. So sai ka yi amfani da referral code ɗina da zan ajiye akan screen da kuma a description na wannan bidiyon. So idan ka yi amfani da referral code, sai ka yi ticking na wannan, na ka yi agree terms and conditions, sai ka danna akan wannan button. Ganin za ka ga cewa sun maka creating na account successfully. Za ka ga daily transaction limit da kuma balance ɗin da za ka iya ajiyewa a ciki. So sai ka danna akan login. Daga nan ka saka username da ka yi amfani da shi ko email, sa'annan sai ka saka password ɗinka. Ka danna akan login. Zai ce ka ba location dama, sai ka danna ka yi allow na location. Daga nan zai kawo ka wannan pejin. Za a ce ka yi setting na questionnaire. So wannan questionnaire tambayoyi ne da za a iya tambaye ka wani lokacin idan ka so ka yi login a cikin account naka, watakila ka manta wani abu. So za a tambaye ka wannan tambaya ɗin. Idan ka bayar da ansa daidai, za su baka dama ka shiga a cikin account naka. Idan baka bayar da ansa daidai ba za su baka dama ka shiga ba. Wannan tambayoyin kai ne za ka zaɓa, kuma ka saka ansar da kake so ka saka a can ba wani lokacin idan an tambaye ka. Ma'ana duk ansar da ka saka a nan, to ita za ka saka can gaba idan an tambaye ka. So sai ka zo ka zaɓa. Za su maka tambayoyi, za ka zaɓa. Wani lokaci za a tambaye ka me sunan babanka, ko ina ka haifi babanka. So sai ka rubuta ansa a nan. So can gaba za su yi ma irin wannan tambaya din idan ta faru, ta yadda idan ka ansa wannan tambaya, to kai ne za su baka dama ka shiga a cikin account naka. Da haka ga sunan guda 3 za ka zaɓa. So ni na kammala nau gaba ɗaya, don haka zan wuce kai tsaye. To sai ka
ka danna akan set questionnaire, so kana dannawa kai tsaye za ka ga ya loading, zai koma da kai a wajen login. So bayan ya koma da kai a wajen login ka danna akan button na login, to bayan ya yi loading kai za ka ga cewa ka yi creating na account successfully. Za su iya kawo maka wannan su ce ka saka nin ɗinka idan ba da nin kai amfani ba, idan kuma ka yi amfani da shi za ka iya ci gaba. So ni already nin nawa na ga baya yi a nan, so cancel kawai zan yi in ci gaba. Idan ka yi wannan already shikenan ka kammala. Duk wanda ka gayyata ya saka referral code ɗinka kuma ya yi wannan, shikenan za a baka 500. Wani lokacin suka ɗan yi delay wajen bayar da 500, so idan sun yi delay ka ɗan jira za su saka maka, amma asali shine ba sa yin delay, da mutum ya kammala suna baka 500 ta hanyar yin wannan process. Idan yana maka wannan ka danna akan accept, kana yi accepting za ka ga account number ɗinka nan da komai da komai. So abin da ya rage shine ka danna akan wannan dot ɗin, zai ɗauke ka akan menu. To a wannan menu ɗin idan kai scrolling za ka ga wannan button na inviting, ka danna shi. Idan ka danna za ka ga referral code naka, wannan referral code ɗin shi za ka yi sharing zuwa ga abokanka lokacin register su yi amfani da shi. Kada ka danna akan invite friends saboda wannan link ɗin baya aiki, so baya aiki. Ka yi copy na referral code naka ka yi sharing, duk wanda ya register da shi kamar yadda nuna maka, shikenan za su baka 500 kuma za ka iya withdraw kai tsaye. Duka nan mu kawo ƙarshe. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon kada ka manta subscribing, liking da kuma sharing.